baby. Wallahi gari nake kamar wannan rana bare zo ba. Gashi Allah ya kawo ki. Sai an bude idan gari mana. Sai yuru shi gara. Baby kin sa dai. Yanzu abin da da ai. In mu ce mu sallah mu gode ma Allah. I love you, baby. Masoya, baby. I love you, baby. Yanzu ke ma kin je ki samu ki a gaba. Masoya, baby. I love you, baby. Soyayyar mu warabada. Daga ina? Kin zo kin tsaya mutane gan akai. Me haka? Bi ba gane ba ni ne fa. Ke kuma kin daina faɗa haka amarya tana cikin tafiyar labara ta ji daɗi ba. Allah ni ne sweet darling. Ban gane ke ba. Na ga dai kayan kamari daya. Wannan shine anko ku. Amma ina ganin ke na kusan ke nanin damanta ne. Baby na fara ne kyakkyawa. Allah kina ganin ta kawai son kuwa ɗin wanda ya rasa. Ba a gaya maka ba ne? Me? Ai gida. Me? Me aka gaya mu? Dama me? Daman kwanaki ne can. Aka yi me? Aka dan watsa min asu. Me asi? Shi ne kika bari aka caka mu? Ka yi haƙuri ka ɗaukar da. Wallahi da wanda ta miki ne kofin. Da wanda ya zo aka ɗora auren. Da shi wanda ya ɗora auren. Da gidan ku ya dai koyi ma da ku kallaye.